da farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu kusance kammala wannan shiri na workshop na matasa na ƙasa wanda ake gudanar da shi ƙarƙashin ƙungiyar jama'atul izalatul bid'a wa iqamatus sunna mai national headquarter a Jos, ƙarƙashin jagorancin shi babanmu fadilati Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir wanda yake shugabantar mu. Muna addu'a Allah ya taimake shi, Allah karka bar shi da dabarar shi, Allah ka zama maga isa gare shi. Da shi da shugaban gudanarwa da babban daraktan mu na agaji muna addu'a Allah ka musu gudunmawa. Shi shugaban majalisar malamai na wannan jiha da shugaban gudanarwa da shugaban agaji muna addu'a Allah ka musu jagora. Matashi shugabanmu babanmu Alhaji Murtala Idris Malwa dan Malikin Kwami wanda yake janmu yake koya mana aiki, muna addu'a Allah ka taimake shi. Sauran shugabannin matasa na jihohi wanda suke ta tallafa ma shugaba muna addu'a Allah ka taimake su. Alal haƙiƙa ga mu a jihar Kano wanda Allah haka ya ƙaddara a jerin workshop da muke yi ba wannan karan bane da aka shirya za a yi a jihar Kano. Akwai wanda aka shirya amma faɗa mu cikawa na Ubangiji, wanda wancan har mun taso mun yi takanas ta Kano muka zo amma Allah bai kaddara za a yi ba sai a wannan karan. Workshop mun yi workshop jihohi daban-daban wanda mun fara da jihar Taraba wanda mun je mun yi a Adamawa, mun yi a Gombe, kusan mun zaga jihar Arewa gaba ɗaya, jihohin Arewa. Jihar daman da ba a yi ba akwai Kano a ciki, kaga yanzu ta fita a cikin tsarin tarihi da za a ajiye, daman tana ciki. Akwai Maiduguri wanda shi kuma sha'anin yanayi na harka da ake ciki na tsaro wanda shi ne yasa ba a yi a Maiduguri ba, da Katsina da Kaduna. Wannan an yi a Yobe. Wannan jihohi guda uku su ne jihohin da kawai ba mu shiga mun yi wannan workshop ba, amma kasancewa abin ba iyakacin iya arewaci ba ne. Wato workshop ɗin nan mun tsallaka mu tafi har cross river wato Kalaba wanda muka je mu an yi kamar yadda aka gudanar a nan jihar Kano, to a Kalaba ma an yi wannan workshop wanda ban mantawa muna tafiya kawai wani arni kawai ya gama a mashin, kawai yana mashin kawai ya ji muna tafiya a motar kungiya mai kira'a, kawai ya ringa bin mu da mashin din shi fifi a tafiya. Ana shiga gidan mai aka tsaya za a sha mai sai aka kashe kira'a, sai ce what do you stop this music, he's very sweet, continue. Shi kawai shi daɗin kira'a Malam Yahuza ya sa kawai yake ta bin mu a mashin tiryan tafiyan shi daban. Kaga in ba an yi wannan tafiyan ba shi bai san ma cewa ga musulunci ga izala ga wannan kira'a ce duk bisa ba. Shi kawai ya ji Allah ya sa mai dan karatun Qur'ani a cikin kunnen shi, cikin zuciyar shi. Wannan mun samu wannan har gidan mai ya bi me yasa aka kashe. To wannan kaɗan daga cikin wannan aikin workshop da aka yi kenan, wanda kusan jihohin da suka rage mana insha Allahu muna nan muna sa ɗan ba da za mu duba, kuma Allah ya kai mu muna cikin rayayyu. Sati 3 masu zuwa Gombe an yi musu workshop amma za a maimaici, kamar Kano ma Allah da na san za su kira za a sake maimaici. Sati 3 masu zuwa Allah yadda za mu je mu maimaici a jihar Gombe insha Allahu, sai a taya mu da addu'a. Wato jihar Kano an samu mahalatta mutum 141. a ƙaramar hukuma na farko ita ce ƙaramar hukumar Nasarawa
wanda ta bada mutum ɗaya, Allah ya saka da alkhairi. Sai gaya mutum ɗaya, sai dawakin kudu mutum ɗaya, sai kura mutum biyu, albasu mutum biyu, gezawa mutum uku, rogo mutum uku, sai bici mutum hudu, sai garin malam mutum shida. ba ji na bici ba wai? Bici mutum hudu, sai garin malam mutum shida, fage mutum bakwai, doguwa mutum tara, tarauni mutum 15, sumaila 15. Allahu akbar, Allahu akbar. Gwale mutum 27. Allahu akbar. Kumbotso mutum 45. 45. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanda aka zo muna addu'a Allah mai da kowa gida lafiya. Yanda kowa ya bar iyalan shi, Allah muna addu'a Allah kowa ya sami iyalan shi lami lafiya. Allah ya haɗa mu a workshop na biyu. Da fatan muna addu'a Allah ya haɗa mu a workshop na biyu. Muna addu'a sauran local government ɗin da ba su zo ba, muna addu'a a workshop na biyu Allah yadda mu samu 40 da. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Bakinmu da suka zo daga wasu jihohi muna addu'a Allah mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji jawabin shugaban kwamitin workshop Alhaji Awwal Sa'id wanda ya gabatar, kuma gaskiya mun ji daɗi don Kano an samu ci gaba. Allah ya sa lokacin da za a dawo a samu ninki 3 ko fiye da haka ma. Allah ya ƙara gudunmawa. Don haka a yanzu abin da yake gaba shine sauraron jawabi daga shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, Ustaz Muhammad Murtala Idris Malwa ɗan Malikin Kwami, wanda zai zo ya gabatar da wannan jawabi kafin mu ci gaba. Don haka za mu kira arama wato Abdullahi Baffa Itas zai zo ya karanta koda aya 2 kafin shi shugaba ya taso. Arama bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيدا فقربه لنا وإن كان رزقنا قريبا فكثره لنا. اللهم إن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda yake kashewa kuma yake rayarwa, wanda yake azurtawa kuma yake talautarwa, mai ba da lafiya ga wanda ya so kuma yake saukar da larura ta rashin lafiya ga wanda ya so, wanda yake kyautar imani don ba kayan sayarwa ba ne ga wanda ya ga dama kuma yake hana wanda ya ga dama, wanda ya halicci aljanna ga waɗanda suka bi dokokin shi zai musu tukwici da gidan aljanna. Allah ka mana tukwici da gidan aljanna firdaus. Wanda ya halicci wuta ga waɗanda suka fajirce suka saba mishi suka ƙi bin dokoki da karantarwa ta sayyidul wara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai azabtar da su da wannan wuta. Allah ka sa ko duriyar ta karmuji. Alhamdulillah, yau rana ce ta 4 ga ko biyar ne? Yau rana ce ta 5 ga wata na safar, wata na 2 na musulunci. Hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1443, kuma yau rana ce ta 12
ga wata na wato September watan 9 miladiya 2021. Ga shi faɗa ta mu cikawa ta Ubangiji. Allah ya sa mun yi buri mun yi addu'o'in ya kawo mu wannan gari mai girman daraja, gari wanda ya tara al'ummar musulmai masu ɗimbin yawa, garin Kano, garin matasa, garin maluma, garin ahli sunna. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗora mu akan daidai. Mun taho ne ƙarƙashin ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna wacce a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa. Muna roƙon Allah ya ji kanshi da malamin shi, wacce ƙungiyar take gudana ƙarƙashin jagorancin kalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakin shi Sheikh Yusuf Sambar Rigacikun da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da shugaban gudanarwa da na agaji. Muna roƙon da ɗaiɗaiku dukka tun daga ƙasa har zuwa rasa, Allah ya musu albarka, Allah ya haskaka musu, mu kuma ya ba mu ikon yi musu ɗa'a ta gaskiya ta doge har zuwa gidan aljanna. To gaskiya mun yi buri mu zo, kuma gashi mun zo mun yi farin gani. To kuma Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana lallai in ya muku ni'ima to ku gode mishi. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin alkur'ani, wa iz ta'azzana rabbukum wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah maɗaukakin sarki yayi kira, ya neme mu, ya yi shela, ba abin da bai yi ba saboda gata irin na Ubangiji. Me Allah ya ce wallahi, sai da ya yi rantsuwa. Ko bai rantse ba, Ubangiji yana iya aiwatar da komai nashi don ba shi da abokin tarayya, don ba shi da abokin shawara da za a ce ka yi kaza, in Allah ya ce zai kaza, wane ce Allah kar a yi kaza, a yi kaza. Wannan sai 'yan majalisa, tun daga local government har zuwa 'yan house of assembly da aka ce su ne na dokoki, har zuwa wa'yanda suke reps da senate, to su ne wa'yanda da shugaban kasa ake shawarwari a ce kaza, a ce sai an yi fasin bil, an yi waye. Shi Ubangiji shi kadai yake wahada hula sharika lau, shi kadai yake cikin aikinsa, shi kadai yake cikin zatinsa, shi kadai yake cikin al'amuransa, bai hada kamfani da kowa ba, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sai ya ce wallahi la in shakartum, in kuka gode min bisa ni'imomin da Allah ya mana ni'ima ta lafiya, ya mana ni'ima ta imani, ya mana ni'ima ta musulunci, ya mana ni'ima na aure, ya mana ni'ima wacce ya zamanto mun fito a layin tsatso na musulunci, mun fito a layin aure. Wanda ba aure ya fito ba, Allah bai mishi wannan ni'ima ba. Duka Allah ya mana ni'ima a wa'annan gefen gabaki daya. Yace to in kuka gode min, la in shakartum la azidannakum, in kuka gode min da bisa wannan ni'ima da na muku, Allah ya ce la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. To Allah mun gode maka, mun yi buri, mun roƙe ka cewa za mu zo jihar Kano, ka ba mu dama mun taho jihar Kano, mun taho. Akwai mutanen jihar Filato, herkwata wannan kungiya, akwai mutanen jihar Bauchi, akwai mutanen jihar Gombe, akwai mutanen jihar Jigawa, akwai mutane kuma uwa uba masu masaukin baki, mutanen jihar Kano da ƙananan hukumominsu da rassa. Allah mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana. A daidai wannan lokacin wasu ba sa iya fita su haɗu mutum 10 ko 20, an ce dole a yi social distance. Amma social distance ɗin nan to ana yin shi ne a guraren da ya shafi na musulmai, domin bai hana taron ƙwallo ba. An yi plan da aka tara mutane, aka ce iya irga wanda aka yi kafin lissafi ya ɓace musu, mutanen da suke cikin wannan stadium mutum 60,000. 60,000 tar siyasa. In wani gwamna ya taro ko wata ƙasa za ta taro ko za a yi wani convention, za a iya cika gurin da baka iya tunawa dam da mutanen da ba san yawansu ba, amma ba a maganan social distance. Amma aikin haji wanda tun da muka taso, tun da tarihi ya nuna ba
a taba ganin lokacin da ba a dawafi ba, aka duba sai da aka hana. Yanzu shekara 2 ba a yi aikin haji yadda aka saba yi ba, bariya kamma ba a yi ba kwata-kwata. To amma da yake addinin na Allah ne, inna dina inda Allahi inna dina inda Allahi al-Islam. Allah madaukakin sarki yace inna dina, lallai addini inda Allahi a wajen Allah al-Islam shine addinin musulunci. Addinin musulunci shine addini wanda Allah ya yarda da shi. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah madaukakin sarki bayan ya gaya mana inna ad-dina inda Allahi al-islam, lalle ba wani addini a wajen ubangiji shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wani wanda ya rike wani addini ba addinin musulunci ba, in kai riko da addinin musuluncin kai kalmar shahada ka yadda da ita, la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kalmar ta zamanto haka take a bakinka, haka take a zuciyarka, haka take a cikin ayyukanka. Ba za ka ce la ilaha illallah ka je kai sata ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka je kai fashi da makami ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka je kai zina ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka je ka yi kidnapping ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka je ka yi boko haram ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka hana aikin haji ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka hana aikin umara ba, ba za ka ce la ilaha illallah ka hana tsayawa a yi jam'i a masallatai na kamsu salawat. Wanda duk ya yadda da wannan, ya yadda da kalmar shahada, to sai ta zamanto a bakin shi da aikin shi da zuciyar shi duka sai ta zamanto wannan. Allah ya ce wanda ya rike wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to falan yuqbala minhu, tabbas ba za a karba masa ba. Allah ba zai karba masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, zai zamanto ranan tashin alkiyama yana daga cikin masu hasara. Allah ka kare mu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci yana fuskantar kalubale, musulunci yana fuskantar challenges. Zaka samu wa'anda ba musulmai ba sai su tafi gurin da musulmai suka fi yawa. Mun je Mambila, a Mambila sai gashi ka ga musulmai kabilar da gaba ɗayansu tarihinsu na musulunci ne, amma an samu wa'anda suka zamanto kafirai. Sai sun zauna a wajen, a hirar da muke da wasu, sun zauna a wannan ƙauyuka, sun zauna shekara 30 missionaries ba 'yan Najeriya ba, suka hada da 'yan Najeriya, suna zaune a wajen. Sun gina musu makaranta, sun gina musu asibitoci, sun gina musu asibitin shanu, sun gina musu abubuwan da za su more na rayuwa, sun ja musu ruwa shekara 20, 25, 30 duka suna yaudararsu. Wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin wannan littafi wanda ya dace da da, ya dace da yanzu, ya dace da nan gaba, ya dace da har abada. Allah ya saukar da ayoyin alkur'ani guda 6666 a wayannan surori guda 114. Ya gaya mana sharrin yahudu, ya gaya mana sharrin nasara, fararensu da baƙaƙensu. Allah ya ce ne wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Ba za su so ku ba, ba za su kaunace ku ba, ba za su nuna muku kauna ba, ba za su so addinin ku ba. In kaga sun zo kusa da kai suna kaffa suna kokarin su baka wani abu, suna kokari, to suna kokari ne su riddar da ku akan addinin ku, su riddar da ku akan addinin ku.
gwargwadon yadda za su iya yi sai sun yi iya abin da za su yi. In ba haka ba nawa za a kashe a gina makarantu a ƙauyukan da na faɗa a waccan ƙaramar hukumar ko a wancan garin. Asibitoci da aka gina suna da yawa ba a gaya min adadinsu ba. Makaranti da aka gina suna da yawa ba a gaya min adadinsu ba. Gurin da shanu za a dinga musu treatment da magungunansu suna da yawa ba a gaya min yawansu ba. Amma da yake an yi ta da manufa ne, iya kokari suke yi sai sun riddar da musulmi. Sai gashi wani mai sunanka ko da larabci ka tambaye shi sai ya faɗa sunan shi wane, ya gira ma sunan da kafiri baya sawa. Ba hula, ga babbar riga, ga ya ciki da wando, ga katon cross a kirjin shi. Na wace irin musiba ce? wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum, wanda duk ya bi ta tasu, wanda duk ya koma tande wanda duk ya koma lashe wanda duk ya koma kwadayi, to wallahi babu abin da za su yi. wa man yartadid minkum an dinikum min dunihi fayamut wa huwa kafirun, wanda duk ya yadda ya bada kanshi har suka yaudare shi, wallahi in ya mutu bai san ranar da mutuwa za ta zo mar ba, in ya faɗi ya mutu to fa huwa kafirun, ya bar addinin shi ya koma addinin da bai da tabbas, ya koma addinin da ba na musulunci ba, dan inna dina inda layil islam. Duk wanda ba addinin musuluncin ba in ka koma ka kama shi to ka kama ƙarya, ka kama kafirci. A ranar lahira kuma mutum zai zamanto ayyukansu gabaki ɗaya za su lalace, duk wani aiki ya lalace. Wanda ya tsinci kanshi har mutuwa ta zo mishi, mala'ikan mutuwa ya zo mar a daidai lokacin da dama ya riga ya yi ridda, to wannan ya riga ya faɗi, ya aikin shi gabaki ɗaya ya lalace. A wannan duniyar aikin shi ya lalace, wal akhirah, a kuma lahira ma aikin shi ya lalace. wa ula'ika ashabun nar, wayannan mutane to su ne abincin wuta, su ne abincin wuta, su ne wa'anda suka jibinci wuta, su ne wa'anda za su shiga wuta. Ran yaushe ga watan yaushe za su fita? To wanda ya haɗa Allah da wani a shirka, Allah ya ce in ya shiga khalidina fiha abadan. Allah ya ce fa ula'ika habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ula'ika ashabun nar hum fiha, wa'annan su ne wa'anda suka shiga sun shige ta har abada. Allah ka kare mu. Wallahi akwai aiki a gabanmu ya mu musulmai, wallahi akwai aiki a gabanmu ya mu matasa. In aka ce yanzu iyayenmu da suke raye muka shigo gashi ake koya mana aiki, aka ce yanzu ga yadda duniyar nan ta gurɓace ta lalace, to ka gaya min nan gaba kuma ya za a yi? Yara yanzu aka haifa bai fara rarrafe ba, ko wanda ake da cikin shi shekara 40 da za su zo kamar yadda muka kawo yanzu 40, gaya min a yaya za su zo su samu duniya? Wannan ba abin dubawa? Kafirai gabaki ɗaya sun sa musulunci a gaba. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. kaga har yanzu Allah mai tausayin bayi, ka duba yadda ya gaya mana, ya nuna mana, domin ayoyin alkur'ani da yawansu ga umarni ku bi, ga umarni kuma abin nan da bai dace ba ku bari, kar ku yi. Amma yanzu sai ka samu musulmi, sai ka samu wanda yake ikirarin musulunci ya ce a hana wa'azi, ko ba a samu, a hana sallah, ko kafiri ya kawo wannan ajandar, a samu musulmi su gum a cikin taron, ko a samu musulmi su ce a gaskiya tunda na dan wani lokaci ne a bari kar a yi sallah. Akwai uban da ya samu mu yi sallah a dan adam ne? Waye ya ce mu yi sallah? فليعبدوا رب هذا البيت. Allah madaukakin sarki ya ce falyabudu rabba hazal bait. Saboda me? Duk abin da zaka yi, ubangijinmu shine Allah, ubangijin Ka'aba, to ku bautata mishi, kar ku hada shi da kowa. Saboda haka lallai ina kira gare mu, domin wannan bayanin da nake yi bayani ne da ya shafe mu matasa. Muna tafe akwai bayanin da ya shafi gwamnati,
akwai bayanin da ya shafi masu hali, kowanne da layin da ya kamata a ɗora shi ko a bashi shawara ko a gaya mishi. Amma me a layinmu na matasa, wallahi addinin nan na Allah ne, wallahi muna da jagorori ƙarƙashin wannan ƙungiyar, wallahi jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Haya Jingir, limamin banda tsoro, wallahi tsayayyen mutum ne. In ba don haka ba don tsayuwar malam da wa'azin shi da na almajiran shi ba, mutanen da ba a jihar Plateau suke zama a Jos ba tun yakin 2001, duk wanda ya kira ka ko zai jajanta ko me zai ce ku baro musu garinsu mana, haka ake faɗa, ku baro musu garinsu mana. Amma a bayan yakin a lokacin muka dammara kafirai da ƙasa. ɗan majalisar tarayya na Jos North da Basa wanda su Jingir suke ciki musulmi ne tun daga lokacin har zuwa maganar da nake. Wannan ci gaba ko ba ci gaba ba? ɗan majalisa na jihar Plateau na Jos North shi ma musulmi ne, wanda da ba mu sami haka ba. Wanda yanzu yake ciyaman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, za a ba da riko kafin a yi zaɓe, ya zamanto yanzu shekara 2 an shiga ta 3, musulmi ne akan wannan kujerar. To ya ku wayanda ba 'yan Jos ba 'yan Plateau ba, da malam ya ɗau shawarar ku cewa mu baro gari, ya kake gani? In muka taru a Bauchi, tunda su wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, sai kuma a bi suwaye, sai a matsa gaba. In kuma ba ta wancan gefen aka yi ba, aka yi rashin sa'a aka biyo ta nan, sai maganan kuma ina su samu naka, don su ne jihar Kaduna. To amma da malam ya jajirce ya ce kar ku ji tsoron abin da ba abin tsoro ba, sai da aka kashe mutane matasa wanda aka saka wasu uniform na jabu, sai da aka kashe mana matasa a rana ɗaya da aka yi wannan yakin na farko, tunda ba yaki ne mu gabanmu ba mu san shi ba ma yi. Ranar ɗaya ta farko sai da aka kashe mana mutum 604. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka kai mutane 480 da wani abu gidan yari ran asabar da ba a aiki, da red gidan yari aka yi su lokacin jan. A ba mu da kalubale? Shugaban ƙasar Najeriya yana ƙoƙari ya ce a Allah ne ya ce a yi sallah, a samu wani kafiri yana tare da shi, buɗan baki ya ce a sai dai a rufe masallatai. Aka samu wasu kuma sun rurrufe din, aka samu wasu suka goyi bayan shi. Wai shin wa'anda ba musulmai ba sun fi musulmai yawa a Najeriya ne? A majalisar tarayya wanda ba musulmai ba sun fi musulmai yawa ne? A majalisar wato sanatoci dattijai wanda ba musulmai ba sun fi musulmai yawa ne? A ministoci wanda ba musulmai ba sun fi musulman yawa ne? Jami'an tsaro wanda ba musulmai ba sun fi musulman yawa ne? A gwamnoni wanda ba musulmai ba sun fi musulman yawa ne? To ina musulmanmu? ina musulmanmu wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah madaukakin sarki yace wallazina jahadu fina, lallai waɗanda suka tsaya dan Allah suka yi jihadi, suka tsaya dan kishi suka rike musulunci, suka tsaya dan kishi suka kare musulunci, suka tsaya dan kishi suka ce in ba a gatari ba a kota ba za mu nemi tsokana ba, addinin mu ba na tsokana bane, addinin mu ba na tashin hankali bane, addinin mu ba na neman bala'i bane, kuma ba za mu kwanta a yanka mu ba. Allahu akbar. Yace lanahdiyannahum subulana, Allah yace wallahi za mu shiryar da su hanyar mu dodar har zuwa ina, tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka mana wannan baiwan. Amin. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, lallai Allah yana yana tare da wayanda suke masu kyautatawa. Wallahi kyautatawanka shine Allah ya dora maka shika-shikan musulunci guda 5, buniyal islami ala 5, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana wa tahijjil baiti man istata'a ilayhi sabila. In ka yadda da guda 4 baka yadda da guda 1 ba, sauran ma baka da su. In ka yadda da guda 3 baka yadda da guda 2 ba, sauran ma baka da su. In ka yadda da guda 2 baka yadda da guda 3 ba, sauran babu su. In ka yadda da guda 2 baka yadda da 3 ba, sauran babu su. In ka yadda da 1 baka
yarda da sauran ba, sauran babu su, saboda haka sai mutum ya yarda da su. ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis salmi kaffa ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Allah madaukakin sarki da ya tashi kira a wannan ayar da Allah ramma ya jawo sai da ya tankade ya yi reraya, sai wanda ya yarda da musuluncin nan ya yarda da shika-shikan shi guda biyar, Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Inda ba da masu imani yake so ya yi magana ba sai ya ce ayyuhan nasu, amma me sai da ya yi tankaɗe ya yi rairaya, inda duk wanda yake da wani abin da ba addini ba to ba da shi ake ba. Allah sai ya ce ya ku wa'anda kuka yi imani udkhulu fi silmi kafa, in za ku shiga addinin nan ba ɗaukan gefe a bar gefe, kaga ba hafsinna kenan ko akwai? Wanda ya ce akwai hafsinna to ya karyata wannan ayar, wanda ya karyata ayar ubangiji kuma me makomashi? Ya ce in za ku shiga gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi karantarwa da huduba da sauye-sauyen shaytan, abin da yake karantawa dan adam. Ikfur ka kafirta, shaytan yayi ta kaya mishi. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akafu Allah rabbal alamin. Abin da shaytan yake gaya wa dan adam kenan. Nan kuma Allah ya ce in za ku shiga udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwum mubin. Lallai shaidan a gare ku ya kasance abokin gaba ne a bayyane, dan ya gaya wa ubangijin ma ya ce sai ya batar da bayin ubangiji, sai yan kaɗan waɗanda suka yi imani. Allah ka daga cikin yan kaɗan ɗin. Saboda haka lallai matasa wannan saƙonku ne na gaya muku, kuma ba mu ba 'ya'yan ɗinya ne kowa da dara ba, sai abin da aka ce mana in kun zo ku isar. Saboda haka saƙon Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya ce yana muku fatan alheri da wayannan ɗan bayanan da Allah ya kaddari, wanda ban manta ba a cikin saƙon nashi na faɗa. Yana cewa Allah ya muku albarka, Allah ya rayar da gidajenku, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu gabaki ɗaya. Kuma har yanzu wallahi kar mu yadda mu zauna haka, mi ta addu'a domin addu'a'u saiful mu'min, addu'a ita ce takwabi na mumini. In ba don haka ba da hatta saminan nan ba za mu iya zuwa ba, saboda bala'in da kafirai suka jawo na tsare wasu mutane suka kashe su. Amma addu'o'i Allah ya karba. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya sai da aka tare shi a masallaci, an tafi idi, an bar hanya bayan duk jami'an tsaro sun ce ga iya hanyar da suke so mu bi. Mun ɗauki tawaga ta matasa, don muna da tarihin matasa musulunci, ga sunan abokanan tafiya wa'anda karfe 7 a cikin rukuba ta mana masallacin idi, duka matasa. Akwai motata, akwai motar mataimakina, akwai mashinan abokanan aiki na sakatare, ma'aji waye, duka aka muka kwasa muka tafi muka je aka raba kanmu. Saboda me? Saboda mu tsaya don rubaɗi. Malaman ba su zo su yi wa'azi a yi sallar idi don Allah ne ya ce mu yi, ba kuma uban da ya isa ya hana mu. Tun karfe 6:30 muna wajen, malam yana wucewa sai aka saka road block kawai na kafirai. Suna jin motar malam da education ta wuce da kira'a da convoy din shi, aka rufe hanya, ba inda mota za ta iya bi ko mashin ko keke, sai dai ka daga. Masallacinmu ne, siya muka yi halak malak. Manan ne headquarter kungiyar. Amma me sai da ta kai malam ya zo, liman bai iso ba, an tara hanya, ba dama liman ya taho, an rufe gurin, ga jami'an tsaro kaca-kaca, amma ba mu sanya aka yi ba. Ina faɗan wannan ne wallahi ba don kirari ba, don in shajja'a wa 'yan da ba a Jos suke ba. Ka rike su wallahi, kakka yadda ka ce kana son su. In suka ce suna son ka, kafi karfinsu ne, daga ranar da suka samu dama a kanka sun fi karfinka, wallahi sai sun yi amfani da wannan abu. Mu ne kawai masu amana don addinin mu ya karantar da mu. Amma ba za ka rike su
'yan uwanka ka yi sirri da su ka yi waye, sai ga shi malam shi ya yi wa'azi, malam shi ya yi huɗuba, malam shi ya ja sallah don liman bai zo ba. Allahu akbar. Ka ji limamin banda tsoro. Aka yi sallah, malam an shiga mota za a tafi, aka ga hanya ba inda za a wuce, ba inda za a wuce. Mu kuma muna can, kuma dama mitin da muka yi na matasa sai aka ce kowa ya sa suit, ni kadai ne in sa dogayen kaya, ni ma ba manyan riga ba, ba rawani. Kuma haka muka yi. Amma ina tabbatar maka a ƙarshe abin da ya faru a wannan guri, sai ga wasu sojoji don an samu a fadar Fir'auna, wallahi sun zo wucewa su uku, ɗaya bai rabe, ɗaya ba fulatani, ɗaya kuma ɗan saudan Kaduna, biyu musulmai, ɗan saudan Kaduna shine ba musulmi ba kuma shine jagora, ɗaya direba, ɗaya odili, shi ɗan saudan Kaduna shine a BIP ko a Onas Kwana. Wucewa za su yi, wayannan bin kawai suka yi fakin a kan hanya, kawai suka fito suka shigo cikin masallacin. Malam kuma suna cikin mota, muna kokarin ya za a yi a fita. Abin da ya faru a daidai lokacin, malam muna wannan gefen ta baya, sai ga wani wanda yake jagoranta su, yana nan dogo, yana da jiki, ya sa carbon flash, wando kwata tutroza da riƙa iya nan baba na balaga, to dama an ne yayi. Sai wayannan sojojin suka zo suka ce me yake faruwa, waye shugabanku a wancan gefen, waye na nan, ka duba adalci. Suka ce ku zo. Muka matso, aka naɗa na, aka ce ni ne, can ma aka turo wannan shi kadai, haka a tsakiya, suna tsakiya. Me muka ce sallah muka zo, filinmu ne kuma ba wanda ya isa ya hana mu, kuma yanzu tafiya za mu. Wannan kafirin abin da ya faɗa, o haka ma ka ce, ya ce ni zan kashe ka kuma sai na kashe ka in ci namanka. Na ce mishi ƙarya kake yi, addinin musulunci ya fi ƙarfinka, kuma na fi ƙarfinka, kuma rayuwata ba hannunka take ba. Da yake aikin na Ubangiji ne, daidaitawan bai yiwu ba. Na ce in da wayan nan ne ba za mu daidaita ba. Na koma, wannan ba filatanin ya biyo ni, sai ya ce min abin da nake so da kai yanzu ka raba tawagar ka ugu, ka zama kana tsakiya, ɗaya su koma gefen hagunka, ɗaya su koma gefen dama, tunda gurin na da faɗi. Na ce mishi mun ɗauki wannan shawarar. Allah Abdul Nasir haka aka yi. Na ce mishi mun ɗauki wannan shawarar, don Allah Abdul Nasir ma na wajen. Saboda haka muna tsaye muna magana da shi, yana gaya min yadda zai ce su wucewa za su yi, wallahi saboda addinin suka tsaya, ko da za a raba su da wannan uniform din. Suna tsaye, su kuma can sun koma gefe, wallahi sai aka yi majajjawa, sai a nan ɗin wannan jami'in tsaron kawai ya fasa mishi nan, yana juyawa sai ya harbi, yana harbi sai ya samu wannan mai carbon flash din a ciki, a take shine gawa farko a gurin. Waye mana wannan? Kuma Allah cikin ikon shi sai da muka fito, Mala ya ce ya ake ciki a kira ma shugaban matasa. Na zo yana mota, ni daga ni sai singileti, ya ce leko mu yi magana. Ya ce me ake ciki? Na ce malam muna dan wani kiliyarin ne za a tafi, kuma gaban ba hanya. Sai ya ce to ina so in gaya maka ba za mu kai dare a nan ba. Allahu akbar. Ba za mu kai dare ba, amma sai da muka kai karfe 4 a wannan gurin tun asubahi. Wallahi mu mutum 5 haka za mu ɗauki fiye wata mu raba musu, kowa ya kurɓa su 5 ɗin a wannan yinin gabaki ɗaya. Ga zafin rana, ga shi ana layin ribaɗi, ga ba abinci, ga ba kwanciyar hankali, amma sai da Allah ya mana mafita. Daga baya 'yan agaji ba su bar Mala ya fito ba, sai ya cire alkyabba, sai ya ce musu to bari yana so zai ɗan kama ruwa. Mala yana fitowa ya yi kabbara sau 3 shikenan. Wallahi da kafa aka tafi tun daga wannan rukuba har zuwa gida, har zuwa masallaci santa na 'yan dankali. A nan aka samu mota, 'yan agaji Allah ya saka musu da alheri dukansu, an samu abu ana karewa, in jifa aka yi, in meye yana karewa. Malam ko gwarza ne bai yi ba zuwa gida, ko gwarza ne bai yi ba, Allah ya kare shi.
Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yana wajen, Allah ya kare shi. Alhaji Dogara ya bar duniya bara yana da shekara 128 yana wajen, Allah ya kare shi. Alhaji Azare yana wajen shekara 120, shi ma Allah ya kare shi. Kai jama'a, wa yake kashewa ne? Wa yake rayawa? Ya za mu ji tsoron abin da ba abin tsoro ba bayan addininmu na dahir ne daga nan har gidan aljanna? Wallahi mu yi addu'a, mu yi addu'a. In muka yi addu'a Allah zai taimake mu ya ɗora mu akan daidai. Saboda haka muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. Na kira ga gwamnati tun daga ta tarayya har na jihohi da ƙananan hukumomi, ga mu da matasa masu kirki, masu addini, masu imani, masu amana. Yaya aka yi ba mu da gurare da matasan da yanzu ba sa cikin wa'anda suke da sana'a sun fi wa'anda suke da sana'ar yawa? Ba mu da dukiya ne a ƙasar? Ba mu da hanyar da za a gina kamfanoni ne? Ba mu da hanyar da za a gina masana'antu ne? Ba mu da hanyar da za a ɗibi ma'aikata ne ya zamanto an rage sauna gari banza? To wannan abubuwan duka abubuwa ne wanda in Allah ya yarda, in Allah ya so ya yarda, in gwamnati ta yi to ta rage wa'anda suke ɓata gari, ta rage masu zaman banza. In muka yi wannan Allah zai taimake mu, zai ɗora mu akan daidai. Saboda haka muna kira ga gwamnati a nemi masana'antu, a nemi jami'an tsaro, a nemi duk addu'a mana matasa. Allah ya ba mu matasa masu albarka. Ina kira ga masu hali don Allah su ma su yi iya kokari wajen bude masana'antu da taimaka ma wa'anda ba su da jari su yi jari don a rage wa'anda suke masu zaman banza. Ina kira ga wa'anda suke talakawa don Allah matasa, in an ba mu irin wayannan ayyuka ko an baka jari ka rike amana. In ka rike Allah zai taimake ka, zai maka albarka. Wannan kwamiti na matasa Allah ya kara mishi albarka, Allah ya ɗora shi akan daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara bunƙasar da wannan ƙungiya. Malam da ya kafa ƙungiyar Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya mishi rahama, ya gafarta mishi, da manya-manyan maluman sunna da iyayenmu maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya da imani. Allah ka musu rahama. Malam da yake jagorantar mu ka ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ka ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ka ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ka ɗora shi akan daidai, da mataimakin shi na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo, da sa'i na ƙasa, da shugaban ƙungiya Sheikh Nasiru Abdulmuhuyi, da Dr. Professor Sani Sagir Sokoto mataimakin shi, da shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakin shi Alhaji Ibrahim Sha'aibu Ishaq. Muna roƙon Allah ya musu albarka. Mu kuma da ake koya mana aikin nan Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Alarammomin mu da suke wannan jihadi wa maluman mu muna roƙon Allah ya ƙara rayuwar ku albarka, Allah ya rayar da gidajenku. Wannan kwamiti kowa da inda Allah ya bashi ya rike, Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya bashi abin da zai ci ta hanyar halal, Allah ya raba mu da haram. Yadda muka yi wannan samina lami lafiya, Ubangiji Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka sa wannan saminar ta ƙara bunƙasar da jihar Kano, Allah ka sa wa'azin dare da aka yi a Kandahar muka ga miliyoyin matasa, Allah ka ƙara bunƙasar da kira na wannan sunna. Ubangiji ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan imani. Ubangiji ka tabbatar da alkhairi a wannan ƙasa, ka kwalalo arziki. Shugaban ƙasa muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, inda yake kan daidai Allah ya ƙara ɗora shi akan daidai, inda yake kuskure Allah ya ganar da shi, ya fahimtar da shi, da waɗanda suke kusa da shi suke ba da shawarwari masu kyau Allah ya musu albarka, wanda suke ba da na banza Ubangiji Allah ka canja su, in ba masu canjuwa bane ba masu gyaruwa bane Allah ka kawar da su daga jikin shi. Gwamnan jihar Kano Allah ka mishi albarka, inda yake kan daidai ka ƙara shi akan daidai, inda yake kurakurai Ubangiji Allah ka fahimtar da shi, ka ganar da shi. Ubangiji Allah ka bashi ikon gyarawa. Waɗanda suka kewaye shi muna roƙon Allah ya sa su zama zara usidin. Allah muna roƙonka jami'an tsaronmu na soja, na 'yan sanda, civil defense, custom, immigration da sauransu duka gabaki ɗaya Allah ka musu albarka na kirkin. Waɗanda kuma suke abin da bai dace ba Allah ka fahimtar da su, Allah ka ganar da su. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ba za mu manta da 'yan jaridu ba, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Shugaban matasa na jihar Kano da jama'arka da ƙananan hukumomi, ina taya ku murna da wannan ci gaba da Kano ta samu. Allah ya muku albarka. Wanda duk yake da hannu, shawarwari, dukiya da yadda aka zo da ƙarfin shi, to Ubangiji Allah ka saka ma kowa da alkhairi. 'Yan agajinmu wanda ba dare ba rana Allah ya musu albarka, Allah ya rayar da
gidanku. Allah ya sa mu hiran wannan ayyuka a gidan aljanna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, da wannan ne muka saurari jawabin shugaban kwamitin wa'azin matasa a mataki na ƙasa, Ustaz Murtada Idris Malwa ɗan Malikin Kwami. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Da haka a yanzu abin da yake gabanmu shine wato gabatar da abin da ya shafi certificate ga mahalarta wannan guri, wanda shi shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasar zai taso tare da mataimakin shi, sannan zai danka wannan certificate ga shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kano, Ustaz Usman Sa'id Isa. Wannan certificate da kuma waɗanda zai gabatarwa, lallai a yanzu za a gabatar da wannan, don haka sai a kawo certificate ɗin. Ina shugaban kwamitin wannan aiki na workshop a mataki na ƙasa, Alhaji Awwal Sa'id, sai gabato da wannan certificate. Sannan shi shugaban kwamitin a mataki na jiha shi ma ya zo nan kusa domin shugaba ya gabatar musu da certificate kafin mu ci gaba. Don haka su kawo certificate ɗin a yanzu don a gabatarwa mahalarta, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Wannan wa'azuzzuka da muka sha, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Don haka masu certificate su ƙaraso. To alhamdulillah, kafin masu certificate din su karaso, za mu saurara ko da aya 2 zuwa 3 da ta saukaka daga bakin Aramma Abdulsamad Hamza Adam Gombe. Zai zo karanta mana abin da ya sauka kafin masu certificate din su karaso. Aramas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. To alhamdulillah, ga shugaban kwamitin wa'azin matasa na jiha ya iso, wanda yanzu shugaban kwamitin
wa'azin matasa a mataki na ƙasa ustaz muhammad murtada idris malwa ɗan malikin kwami tare da mataimakinsa alhaji bashir a sheikh muhammad thani haya jingir da sauran 'yan kwamitin a mataki na ƙasa wanda suka taso domin za a gabatarwa shugaban wannan wato certificate. Don haka wanda shugaba zai fara bayarwa shine zai bayar da certificate ga shugaban majalisar malamai na wannan jiha wato sheikh muhammad sani sharif shugaban majalisar malamai na jiha, wanda akwai shugaban gudanarwa na jihar wanda zai zo don ya karɓa mar idan Allah ya sa gashi na ya iso shi. Allahu akbar. Shugaban gudanarwa na jiha ya karbi certificate din shugaban majalisar malamai na wannan jiha Sheikh Muhammad Sani Sharif. Don haka a yanzu za a gabatar da certificate na shi shugaban gudanarwan Alhaji Sadis Muhammad Yahaya, wanda shi ma gana shi certificate din nan an gabatar mar. Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan a yanzu za a gabatar da na daraktan agaji na jiha, wanda shi ma Allah ya kaddari ya samu isowa Alhaji Ismail Abubakar, wanda shi ma zai zo yanzu diputin shi zai zo ya karɓa mar. Ga shi nan Mala Aliyu dipti darakta na jihar Kano ya karbi certificate na daraktan Kano Alhaji Ismail Abubakar. Allahu akbar. Sannan sai certificate na shi shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kano, wanda shi ma gashi nan wato Ustaz Usman Sa'id Isa, wanda shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa Ustaz Muhammad Murtala Idris Malwa ɗan malikin kwami ya bashi. Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai wato cikin dattawa wanda Allah ya ƙaddari komai dare komai rana suna ba da gudunmawa da dukiyarsu da basirarsu a matsayinsu na iyaye. Alhaji Turado ɗan tata gashi nan shi ma ya taso, za a gabatar masa da nashi certificate. Allahu akbar. Shi Alhaji ya karbi certificate din shi a hannun shugaban kwamitin wa'azin matasa a mataki na ƙasa Ustaz Muhammad Murtala Idris Malwa. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Allah ya ƙara wa shekaru albarka. Sannan ƙananan hukumomi gashi shugaba zai kira su don su zo su karbi nasu, wanda akwai ƙaramar hukuma ta Nasarawa wanda ta zo da wakilci na mutum ɗaya wanda ya wakilce su ga baki ɗaya duk yawansu, wanda shi ma shugaba zai gabatar masa da certificate ɗin shi. Don haka ina tsammanin shugaban ne idan yana kusa ya zo ya karɓi nasu, in kuma baya kusa shugaban kwamitin a mataki na jiha zai karɓa mishi ya riƙe mar. Don haka ga certificate ɗin wato ɓangaren Nasarawa wanda Malam Salihu ya karɓa, da fatan Allah ya saka da alkhairi, shine Ustaz Habibu Imam ɗan Batta, wanda shine ya zo daga wannan gefe. Allah ya saka da alkhairi. A matsayin shi na mataimakin shugaban wato majalisar malamai na biyu wato Ustaz wato Imam Habib ɗan Batta. Don haka a yanzu sai ƙaramar hukumar Gaya, wanda ita ma ta zo da wakilcin mutum ɗaya, wanda shi ya wakilce su duka gaba ɗaya, wanda za a ya zo wakilin Gaya gashi nan shine wakilci Gaya, shine wato Malam Hamza Ahmad, wanda gashi nan shugaba ya gabatar mar. Allah saka da alkhairi. Don haka sai wato ƙaramar hukuma wato menene
dawakin kudu, wanda ƙaramar hukumar dawakin kudu ita ma ga ta nan ta taho da wakilci na mutum ɗaya ita ma. Allahu akbar, kai wannan wakilci ya yi ƙarfi. Don haka gashi nan su ma an gabatar da Shehu Uthman Muhammad. Sannan sai ƙaramar hukumar kura ita ma za ta zo don karɓa, wato albasu za ta biyo bayanta, wakilin albasu sai su taso. Don haka ƙaramar hukumar kura guda biyu an samu ƙari akan wancan, wakilan sun zama su biyu. In sun je jawabi kaga in wannan ya manta wannan zai tuna wancan kuma guda ɗaya ne. Don haka sai albasu, ƙaramar hukumar albasu ita ma wakilinta zai ƙaraso don ya zo ya karɓa, su masu su biyu ne. Sannan gashi nan shi ma ya karɓa. Sannan sai ƙaramar hukumar gezawa su kuma su uku an samu wutiri jama'a. Don haka Allah ka ƙara mana taimako. Don haka sai ƙaramar hukumar rogo ita ma ƙaramar hukumar rogo mutum uku su ma ga sunan tare da wutiri. Sannan sai ƙaramar hukumar bici, ƙaramar hukumar bici mutum hudu wanda sun samu ƙari akan uku. Sannan sai ƙaramar hukumar garun malam ita ma na faɗi bici. To ƙaramar hukumar rogo gashi wakilinsu ya zo ya karɓa su uku. Allah ka ƙara albarka, Allah sa samu uku so 10. Na haka sai ƙaramar hukumar bici mutum hudu wanda wakilinsu zai zo ya karɓa, in bayanan kuma shugaban a mataki na jiha ya karɓa. Sannan sai ƙaramar hukumar garun malam su ma wakilcin mutum 6 wanda sun ɗara bici ta wannan gefen. To Allah ka ƙaro mana wakilai. Don haka su suna da wakilcin mutum 6. Sannan shugaban kwamitin ya karba a mataki na jiha. Sannan sai karamar hukumar fage su ma su 7. Karamar hukumar fage gashi nan yana tahowa, wanda an samu har mutum 7 daga fage, wanda kaga baka taba zaton haka ba. Allah ka ƙara albarka. Don haka Allah ka sa wanda ba su zo ba su ma su dage. Don haka sai karamar hukumar doguwa wanda ita ce kaga an yi hannun riga amma ta zo da mutum 9. Allah ka saka da alkhairi. Da haka gari ne na shugaban majalisar malamai Malam Ayuba dattijo kenan, ya turo mutum 9. Allahu akbar. Don haka sai karamar hukumar Taroni, to an fara yin sama, sun kawo wakilci na mutum 15. Jama'a Taroni Allah ka saka da alkhairi. Da haka wakilinsu zai taho gashi nan ya zo ya karba, matashi ne, dama an ce kwamitin wa'azin matasa. Allah ka saka da alkhairi, gashi nan ya karba na Taroni. Da haka Taronin mata kudu. Sannan sai karamar hukumar Sumaila su ma sun zo da mutum 15. Don haka karamar hukumar Sumaila ga wakilinsu nan ya taho, shi ma zai zo ya karba. Allah ya saka da alkhairi. Don haka har ma ya samu rakiya. Don haka su biyu suka zo, kowa yana zuwa shi kadai amma shi ya taho su biyu. Allah ka saka da alkhairi. Kaga nan gaba za su ƙara yawa kenan. Don haka sai karamar hukumar Gwale, karamar hukumar Gwale su ma su 27 jama'a. Allahu akbar. Jama'a ai sai a zaci wata karamar hukuma ce za ta bayar fiye da wannan. Jama'a gashi Gwale ta bayar da 27, kuma muna cikin wato shiya na karamar hukumarsa a yanzu. Allah ka saka da alkhairi. Don haka sai karamar hukumar da ta fito ta gefe, wanda ba a cikinta ma muke gabatarwa ba, ita ce karamar hukumar Kumbotso, wanda Allahu akbar ita ta da wakilcin mutum 45. Allahu akbar. Jama'a kun ga Kumbotso ita ce ta 1 a wannan lokaci. Kai Allah ya saka da alkhairi. To kun ga lallai wannan abu yayi kyau, wanda kai ga sunan sun taho gaba daya, sun taho wanda doktoci ne ma. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan karamar hukuma a jihar Kano a layin matasa ahalis sunna to tafi kowa matasa ahalis sunna a abin da ya bayyana. Kuma abu na biyu, ya zamanto a cikinsu kawai wa'anda suka zo aka yi wannan fafatawar rijista da su akwai dokta wanda ya amsa sunan shi dokta guda 5
a cikinsu, kaga wannan duk an ƙara samun dai ci gaba. To lallai ina ƙara muku addu'a, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa mu sake dawowa kuma muna murnan kun zama professors. Muna roƙon Allah ya taimake mu, sauran ma duka Allah ya musu albarka, duka Allah ya mana albarka ya tara mu a gidan aljanna. To alhamdulillah gashi ne kai gashi sun karbi certificate ɗinsu da hannun dama, wanda shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ya miƙawa wato shugabanni na kwamitin wa'azin matasa na Kumbotso local government, wanda Muhammad wato Hassan shine a sama, wanda ya karba a matsayin shi na sakatare, sa'annan kuma sabon dokta. Allahu akbar, jama'a doktoci da yawa, Allah ya saka da alkhairi. Sannan da akwai wato ɗaya daga cikin mataimakin shugaban wato gudanarwa na jihar Kano na biyu, wato Honorable Nasir Dantiye, wanda shi ma ga certificate ɗin shi nan, wanda shi shugaba zai gabatarwa ainihin wato shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kano, Ustaz Usman Sa'id Isa, zai karbawa mataimakin shugaban gudanarwa na jihar Kano na biyu. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Gashi nan shugaban ya bashi, kuma shi ma ya karba mar. Honorable baya nan amma sako zai isa gare shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Shugaba muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam Usman, lalle a zage dantse kusa da nesa, a shiga birni da ƙauyuka don gabatar da wayannan ayyukan, in Allah ya yarda gaba dai har zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum, Allah mai da kowa gida lafiya. To alhamdulillah, yanzu sannan akwai waɗanda suka ba da kuɗi na handout ba su zo sun karɓa ba, to su same su a waje idan su gabatar musu da handout ɗinsu, kar ya zama sun fi ba ba su ba. Don haka su je su karɓa, yanzu gashi suna jiran su a bakin kofa. To alhamdulillah, yanzu wanda zai zo rufe mana da addu'a shine Malam Aminu Ungogo, zai zo rufe mana da addu'a, da fatan Allah kai kowa gida lafiya, kuma Allah ya sauke mu lafiya. Allah ka nuna mana ranar da Kano za ta yi yunkuri mai ƙarfi ta ce a dawo a sake maimaitawa, wanda suka zo da wakilcin mutum ɗaya su zama su ne masu guda 40, wanda suka ba da 40 su ninka 40 so 10. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana gudunmawa da taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kumbotso local government muna murna alhamdulillah a shugaban matasa na ƙasa. Insha Allah muna maka alƙawari, in Allah yadda, idan dai Allah ya kai mu baɗi, duk lokacin da za a sake irin wannan dai semina, insha Allah sai mun ninninka in Allah ya yadda. Kuma ina mai faranta maka rai, a yanzu waɗanda suka zo da akwai doktoci da sauransu, to insha Allah nan da semina na gaba za mu taho maka da prof insha Allah, wanda da su taho wannan da semina insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wato sirrin da ya sa dai muka samu wannan nasara shine a matsayina na shugaban majalisar malamai na Kumbotso local government, na sakan ma matasa na
mara ya ce ku je ku yi aiki da sunan Allah. Wallahi alhamdulillah kuma suka je suka dukufa aka ci gaba da fafatawa. To shi dama wannan aiki dama shi sirrinsa shine in ka ba wa kowa damarsa to insha Allah za a ci gaba. Amma in dai mutum ya murɗe ka ce kai ne ba shugaban malamai, ka murɗe nan ka shaƙe wancan ka makure wancan, to wallahi ba za a ci gaba ba. Muna fata Allah ya taimake mu ba da nasara. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mun saurari jawabin shugaban malamai na Kumbotso saboda tsabar murna da jin daɗi ya zo yayi wannan jawabi. Allah ka sa sauran shugabannin maluma ma duka su ma na gaba dukansu su zo. Da haka Malam Aminu zai zo ya rufe mana. Shugaba ce a bashi. Hato same shi. Ina zuwa tukuna. A'a. Dan tsaya tukuna. Don haka kafin a rufe da addu'a da Allah a yi haƙuri da akwai jawabi na shugaban gudanarwa na jihar Kano wanda aka ɗaya kuskure wajen tsallakewa, da haka zai zo ya faɗi kalmomi na jawabi na godiya wanda zai haɗa gabaki ɗaya tare da na shugaban majalisar malamai wanda zai gabatar da su a takaice insha Allahu, sannan sai ya addu'a kowa ya kama wato hanya don komawa gida. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Shugaban gudanarwa Alhaji Sadis Yahya Muhammad zai zo domin ya gabatar. Bismillah. Auzu billahi minash shaitanir rajim wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba a madadin shugaban majalisar malamai na jihar Kano Ustaz Sani Sharif Umar Bichi da kuma shauran mataimakansa da gudanarwa da agaji, muna muku farin cikin samun halartar wannan wato taro na faɗakarwa na sanin makaman aiki da aka yi muku, kuma muna farin cikin cewa yanzu matasa kun gano aikin da yake gabanku, kuma muna muku fatan Allah ba ku damar aiwatar da abubuwan da kuka ji a nan, kuma Allah ba ku damar taimakawa 'yan uwanku matasa don a samu a gudu tare a tsere tare. A madadin dukkan majalisu da na malamai da na gudanarwa da na agaji har ma da na matasan, muna muku fatan alheri, muna muku fatan Allah kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi. Da haka Malam Aminu Ungogo zai zo domin ya rufe mana da addu'a. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A gaskiya muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wato wannan gagarumar nasara. Shugaban matasa na ƙasa da tawagarsa, babu shakka an isar da saƙo wanda yake mai albarka. Allah ya bamu ikon aikatawa abubuwan da muka ji. mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin innaka Hamidum Majid. Muna roƙo jagororinmu na wannan ƙungiya a Sheikh Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da shugaban gudanarwa da darakta na agaji tun daga mataki na jiha har zuwa mu wannan jiha tamu da shauran jihohi da suka ainihin wato bakunce mu. Allah ya ƙara musu albarka da imani. Yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu na rashin wato ainihin tsaro
muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana, ya tsara al'ummar musulmi baki ɗaya a duk inda suke. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Su kuma shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa jagoranci tare da shi da mataimakansa, waɗanda suka zamanto manufarsu ba ita bace ci gaban wannan ƙasa tamu Najeriya da zamanta lafiya. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shirye su. Idan ba masu shirwa ba ne, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya lalata kaidinsu, ya wargaza su baki ɗaya, ya hana su sakewa, ya gajiyar da su, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allahumma ghafir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kano ya ce yana neman shugabannin kwamitin ayyuka da aka gabatar da Allah su tsaya a nan inda suke zama, yana so ya gansu. Da fatan Allah sauki kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.